Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. Allah ya sa haka, amin. Idan ka manta baka yi mana subscribe ba, ko kuma sabon zuwa ne kai, to ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zabi all, wanda zai bada dama da zaran na ɗora bidiyo a fara sanar da kai. Idan bidiyon ya burge, kuma ka danna mana like, sannan ka yi mana share ga social media gaba ɗaya domin wasu masu amfana. Idan kana da ƙarin bayani ko tambaya, to kai mana comment, insha Allah zan ba ku ansa. Kamar yadda kuke gani a yanzu, abin da nake so in nuna muku shine wani abun mamaki ya faru ga kamfanin Facebook da Instagram da WhatsApp gaba ɗaya sun yanke a wasu manyan ƙasashe na duniya, kuma cikin su har da Najeriya. Kamar yadda kuke gani a yanzu, kun gani gani a cikin Facebook, amma babu abin da yake. Idan kuka yi la'akari za ku ga kamar cewa network ne, matsalar network aka samu ta, amma ba matsalar network bane. Wani abun a mamaki ne wanda ya girgiza Turawa, wanda cewa ba a taɓa tunanin haka zai faru ba. A lokaci guda a ce wai Facebook ya yanki, Instagram ya yanki, sannan WhatsApp baya aiki gaba ɗaya. To ya taɓa manya-manyan ƙasashen duniyan nan, saboda haka wannan abun mamaki ne. To amma shugabannin kamfanin sun ba da bayanin cewa a yi haƙuri, suna nan suna bincike su gano ta inda matsalar ya faru, a ci gaba da haƙuri. To shi da muka ga ya dace mu gaya muku, mu tunasar da ku don kar ku yi tunanin cewa ko network ne ya hana abin ku yi. A'a, ba matsalar network bane, matsala ce kawai da ta shafi, matsala ce da ta shafi duniya gaba ɗaya, cikin su kuma har da Najeriya. Saboda haka ku kasance masu haƙuri, suna nan suna bincike, da zaran abin ya daidai za su dawo, insha Allah. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, musamman idan ka manta baka yi ba. In kuma sabon zuwa ne kai, to ka danna mana alamar subscribe, sai ka danna ƙararrawar sanarwa, wanda zai bada dama da zaran na ɗora bidiyo a sanar da kai. Idan bidiyo ya burge ka kuma, to kada ka manta ka danna mana alamar like, ku yi mana share a social media gaba ɗaya domin wasu masu amfana. Duk da dai social media gaba ɗaya yanzu ya yanke, Telegram ne kawai yake aiki. Nagode.